barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma idan ba ku subscribing ba a baya za ku subscribing akan wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV. Idan kuma ka subscribing ka danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗaura bidiyon muka same shi. Danna subscribe ɗinka kuma yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka labarai da suka danganci al'amuran yau da gobe, wato current affairs kenan, da kuma wasu labarai da suka danganci masana'antar Kannywood. Tauraruwar fina-finan Kannywood Nafisat Abdullahi ta ce daga yanzu ba za ta ci gaba da fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango ba mai suna Balarina. A saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram ranar Asabar da daddare, tauraruwar ta ce ta ji daɗin rawar da ta taka a cikin shirin, sai dai ta ce ba za ta iya ci gaba da fitowa a cikin shirin ba saboda wasu dalilai na ƙashin kanta. Nafisa ita ce babbar tauraruwa a shirin na Balarina mai farin jini a tsakanin 'yan kallo, inda take fitowa a matsayin Sumayya. To Allah ya sa dai kowa ya dace. Sannan kar kuma ta a ƙarshe ku danna subscribe ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon muku same shi. Mun gode.